kaga wannan mutuwar ta ilmu azu izina ne, wa'azi ne ga sauran mawaka, musamman rarara ka ji tsoron Allah. Ina jin tausayin ka san da mutuwa za ta riske ka. Al'umma suna shiga jarrabawa a daidai lokacin kai za ka sako waka don ka kautar da hankalin mutane, kamar yadda Alƙur'ani ya ce wa shu'ara يتبعهم الغاوون rara bai ji nan gurin ba wa shu'ara yattabi'uhumul gawuna يتبعهم الغاوون ka ƙara maimaita masa wannan wurin wa shu'ara yattabi'uhumul gawun يتبعهم الغاوون ألم تر أنهم في كل وادي يهيمون ألم تر أنهم في كل واد يهيمون وأنهم يقولون ما لا يفعلون وأنهم يقولون ما لا يفعلون إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا يا مسا وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون الله سبحانه وتعالى والشعراء يتبعهم الغاوون kun ga waɗannan mawakan yattabi'uhum al-gawun halakaku da yan iska suke bin su al'umma su shiga bala'i ku ne waɗanda za ku zo da waƙe na cutar da al'umma to ga dan uwanka nan Mu'azu Allah ya kirawo shi ya kuma amsa kiran Allah ya amsa kiran Allah ka gaggauta tuba rarara ka gaggauta tuba wannan abubuwan da kake yi wallahi ba za su fushe ka ba me kake nema wanda Allah bai maka ba sunan kayi kudin kayi waƙar ka iya to kuma sai mu ma talakawa sai ka cutar da mu alam tara annahum fi kulli wadi yahimun Allah ce shin ba ku gani ba su a cikin wani rami suke yin iyo wa annahum yaquluna ma la yaf'alun kuma su ke fadin abin da ba a yi ba ƙarya ce kawai illa allazina amanu sai waɗanda suka yi imani domin akwai masu imani wa amilus salihati suka aikata ayyuka na kwarai wa zakarullaha kasira suka ambaci Allah da yawa wantasaru suka taimake bayan Allah min ba'd ma zulimu bayan an zalunce su to mu baka taimake mu ba duk sanda wata barna wanda al'umma za su shiga bala'i za ta bullo kai lokacin naka taimakon dan karfafa azzalimai zai tashi to sai Allah ya ce wa sayalamu allazina zalamu ayyamu yanqalibu wa sayalamu allazina zalamu da sannu azzalimai za su sani ayyamun qalabi yanqalibuna a wace majirkita Allah zai jirkita su ban so fada da jawabi akan ka amma ina maka nasiha ta yan uwantaka ina ma nasiha ka ji tsoron Allah ka ji tsoron Allah ka duba halin da al'umma za su shiga ko suke shiga ko halin da al'umma suke ciki kar dan kana wani aikin alkhairi a gefe ya rudar da kai wancan aikin alkhairin na wasu tsirarun mutane ne wannan bala'in kuma na al'umma ne umum gabaki daya nasiha ce gare ka Allah subhanahu wataala ya baka ikon gyarawa To jama'a sauki ya samu kuma kun san inda sauki ya samu zan kawo muku shi. Na san da yawa daga cikin gaji da siyan data ka rasa ma wacce zaka siya wacce ta yi tsada ne wata kuma ba ta da karko. A tara bata lokaci bayana kawo muku bayanin GT Mobile Data. Manhajar GT Mobile Data ba bakuwa bace domin da yawa daga cikin kun san ta. A halin suna da mabiya ko in ce masu amfani da take imanin mutane 150. A bar farko data tana da karko sanan tana da sauki. Al misali idan zaka yi gifting 1 gig 220, 3.5 gig 580, 15 gig 2250. Sannan kuma idan ba gifting bane SME ne 1 gig yana kaiwa 250 kamar yadda kuke gani.
Datas tana da saurin saukewa sannan kuma idan haka saka barje ba kai tsaye za a mayar maka da kuɗin ka ba tantama. To ga abin da ya ƙara bambanta wannan manhaja da sauran manhajojin da kusa. Na farko duk sati suna ɗaukan wasu daga cikin customers ɗinsu su musu kyautar kuɗi ko data a matsayin appreciation. Sannan na biyu normally akwai referral bonus na kaga yato wani ya buɗe akwai kamasho da ake baka. Idan kuma zaka yi manual funding ma'ana zaka sa kuɗi ta wallet ɗinka daga 2000 ke zuwa sama kyauta ne babu charges. Idan kana so ka fara sana'a sayar data kyauta za a koya maka a wannan manhaja. Ya ba koya maka sayar data ka iya ba kai har flyer za su ma kyauta su baka domin ka tallata kasuwancinka. Ga 247 customer ke disan da ka musu magana ta WhatsApp za a baka ansa a salba maka matsalanka. Application din su bai da wahala amfani da ka sauke za ka komai a wajen inda kake bukatar sa. Sun me suka ce ma a ƙarshe duk wanda ya sauke wannan manhaja kuma bai ji daɗin amfani da ita ba to fa musu magana za su linka masa data da ya amfani da ita linkin ba linki za su linka maka data kaso 10 saboda tsaba ya da kansu da suka yi. To me kuke jira idan kana amfani da iPhone to ga abin da za ka gani a App Store nan idan kuma kana amfani da Android ga kuma abin da za ka gani a Play Store. Ku sauke shi ku gayyato mutane su buɗe su domin kuma ku samu commission. Sannan kada ku manta ku rubuta referral links ɗinku a comment section. Allah ya sa mu dace.